masu cewa ka musu free update a wannan channel. Watakila wannan shine karo na farko da ka samun kuɗi online for free, saboda ba buƙatar investment kwata-kwata kuma ba dole sai ka referral ba, it is 100% free. Ku bi ni step by step a cikin wannan bidiyon domin ganin za ku yi wannan. Amma kafin haka, idan wannan shine farkon zuwan ka a wannan channel, kada ka manta da subscribing, liking da kuma share. Link da za ku yi amfani da shi domin register na description na wannan bidiyon, wanda kai tsaye kuna danna zai kawo kuɗi zuwa wannan page. Idan kuka duba a can sama za ku ga inda aka rubuta login/register, sai ku danna akan register, kai zai kawo kuɗi zuwa wannan page da za ku register. Daga farko za ku saka email address, wanda wannan email address din za ku zo ku danna akan send verification code da ke daidai wannan gurin. Za su tura muku verification code akan wannan email din. Kana danna shi za su ce kai solving na recaptcha, kawai sai ka jira shi, sai ka danna akan wannan button. Bayan na maka success, za su nuna maka cewa sun tura maka wannan code din successfully. So kamin ka je copy na code din ka yo a ƙasa a wajen phone number, za ka danna a wurin da ka country code din nan, zai nuna maka ƙasashe daban-daban, sai ka zaɓi ƙasar da kake. Misali ni ina Nigeria, don haka zan zo in zaɓi Nigeria kamar haka, sa'annan sai in saka phone number. Kana saka phone number nan ma ka danna akan send verification code, zai sake nuna maka wannan recaptcha, kana dannawa akan kai tikin ɗinta kamar haka, zai nuna maka yayi success. So daga nan kai tsaye za su nuna maka cewa sun tura maka verification code. Abinda za ka shine sai mu fara zuwa irin ta email, mu yi copy ta kamar haka, sai mu zo mu yi pasting anan. Daga nan ta phone number, idan muka duba gashi nan an turo ta wannan number wayar, da haka ga ta nan zan zo in rubuta ta kamar haka. Kana kammalawa za ka zo ka saka invitation code. So za ka saka invitation code a nan. Bayan ka saka invitation code, sai ka zo ka yi create na password, sa'annan sai ka yi confirming na password a nan ƙasa. Daga nan sai ka zo ka danna akan register. Okay, kafin haka mu scroll a ƙasa, za ku ga wurin da aka rubuta learn more, ka danna shi. Idan muka danna shi, kai tsaye za ku ga bayanai ne akan ainihin yadda wannan website ɗin take yin aiki step by step. Okay, daga farko idan ka register da wannan website, za su baka 2000 diamonds for free, wanda wannan diamonds din suna kiran shi a matsayin gem. Wannan gem din a lokacin za ka yi withdrawal, za ka yi converting din shi zuwa wani token da ake kira text. Wannan text din shi kuma za ka yi converting din shi zuwa dollar. Ma'ana idan kana da ainihin gem guda ɗaya, yana matsayin text 2.4 kamar da zan namu nan gaba a cikin wannan bidiyon. So wanda shi kuma wannan text din gwargwadon iya farashin da yake a cikin exchanger, to ta haka za su canza maka shi zuwa dollar, wanda za ka iya withdrawal. Ta ɓangaren referral kuma, a duk lokacin da ka gayyaci wani user ya yi amfani da link naka register, za su baka 1000 text tokens, wanda wannan tokens ɗin kamar da na faɗa muku farashin sa a yanzu haka na exchanger, za ka iya ganin da farashin sa yake a nan gaba zan nuna muku. Idan ka gayyaci wani kuma, idan shi ya gayyaci wani, wato B member level 2 kenan, za su baka 600 tokens na wannan text din. Sa'annan idan shi wannan ya gayyaci wani, wato level 3 member kenan, za su baka ainihin 300 text tokens, wanda ta haka za ka samu kuɗi sosai da wannan ainihin website din, kuma kana withdrawal for free ba tare da kayi investment ba. Kada ka damu, za ka iya samun kuɗi a cikinta ba tare da kayi ainihin inviting na wani ba, kamar da zan nuna muku. Amma wannan ita ce hanya mafi sauri da za ka iya cimma minimum withdrawal, kai withdrawal na ainihin wannan US dollars din zuwa bank account, ko in ce zuwa ainihin wallet da kake amfani da shi. Za ka zuwa kai joining na WhatsApp group din su Telegram domin samun updates akan abubuwan da suke gudanarwa akan ainihin wannan website. So abinda za ka yi shine, idan muka koma a can sama, so kai tsaye za ka danna akan wannan register button, wanda bayan ka danna akan register button, kai tsaye zai kawo da kai a wurin da za ka yi login, wanda a nan wurin za ka yi login, za ka saka phone number ɗinka ko email address ɗin da ka saka, duk wanda ka zaɓa zai yi. Misali idan na saka phone number da password, na danna akan ainihin wannan captcha din, na yi solving din ta, sa na danna akan login button, za ku ga kai tsaye zai wuce da ni akan ainihin center na wannan website din, wato page na, ko in ce dashboard ɗina na wannan website din kamar haka. Idan muka yi a ƙasa, za ku ga wannan 2000 gems din da suka bani as welcome bonus, wanda idan muka duba nan za mu ga 00, ma'ana bani da komai ciki saboda ban yi wani tax ba. To akwai hanyar da za ka riƙa samu a ciki ba ta hanyar referral ba. Wannan hanyar ko ita ce ta hanyar daily sign in.
ma'ana zaka zo ka danna akan wannan button wanda a kullum za su baka 400 gems for free ta hanyar daily sign in a cikin wannan website. Ok, a yanzu zan koma a cikin main account ɗina wanda za ku ga cewa ina da kusan 20,000 gems a cikin ainihin wannan website, wanda zan nuna muku ainihin rate ɗin wannan text ɗin a yanda yake akan exchanger. Kafin haka zan yi sign in wanda kai za ga sun ɗora min 400 gems ɗin akan balance nawa. So abin da za a yi shine zo in danna akan wannan code ɗin. Idan danna akan wannan code za ku ga ainihin rate na wannan text tokens ɗin wanda a yanzu yana 0.00062 wanda kai tsaye shine farashin shi. So mu koma a cikin calculator mu ga. A duka gem guda ɗaya yana matsayin 2.419 text tokens, ma'ana gem guda ɗaya yana matsayin 2.419 text tokens. Don haka za mu ce 2.419 times 20,400 gems wanda sai zama mu kusan abin da ya shafi 49,347 text tokens. So wanda shi kuma idan za mu calculating din shi akan price din shi yanzu za mu ce times 0.00062 wanda zai ba mu kusan 3 something dollars. Ka yi imagine cewa kana da 100,000 gems ko 200,000 gems, iya adadin dololin da za ka samu for free a cikin wannan website. Ok, a yanzu mu koma kan abu na gaba wanda shine setting na withdrawal. So za ka koma kai danna akan back, zai dawo da kai zuwa wannan page. Ka duba inda ka saka airdrop address sai ka danna akan wannan alaman ta biro. Kana danna shi kai tsaye zai buɗe maka wannan page kamar haka. So kamar yadda na faɗa a farko, wannan website ɗin tana supporting na ERC20 wato USDT ERC20. Idan za ka yi withdrawal da ita za ka yi withdrawal. Da haka zai buɗe maka page kamar haka. Abin da za ka yi shine sai ka zo ka saka ainihin wallet address naka ne ERC20. So anan za ka yi amfani da Bybit. Idan baka da Bybit zan ajiye muku link ɗinta a description na wannan bidiyon. Za ka yi zuwa kai downloading kai verify na account naka. Bayan ka shiga asset sai ka danna akan deposit, zai kawo ka zuwa wannan page. Daga nan sai ka zaɓi deposit crypto, zai kawo ka zuwa wannan page. Kai tsaye sai ka zaɓi USDT. Idan ba ka gan shi ba za ka yi danna akan search ba, sai ka yi searching na ainihin USDT kamar haka. Kana rubuta USDT za ka ga ya bayyana, sai ka taɓa akan ainihin wannan USDT ɗin. Kana taɓawa kai tsaye zai kawo ka zuwa nan, za a ce ka zaɓi network wanda kake so ka turo, sai ka zaɓi ERC20. So kana zaɓar ERC20 wato Ethereum network, sai kawo ka zuwa nan, sai ka danna akan OK, sai ka yi copy na wallet address. Daga nan kai tsaye sai ka koma a cikin website ɗin kamar yadda kuke gani a haka. So kai tsaye sai ka zo ka yi pasting na ainihin wannan wallet address da ka kwafo. Daga nan sai wurin introduction za ka saka duk abin da ka saka, misali my wallet address. So daga nan sai ka danna akan confirm, sai ka yi confirming na ainihin wannan wallet address din. Shikenan ka kammala ainihin saving na wannan wallet address. A yanda tsarin wannan website yake shine a duk lokacin da aka yi minimum withdrawal na 20 gems, so automatically a ƙarfe 9 na dare za su yi maka converting zuwa ainihin dollars automatically da kansu. So wannan ba sai ka je ka yi converting ba, amma in case kana so ka yi converting, abin da za ka yi shine ka danna a can wancan arrow ɗin da kake gani a sama. Kana danna shi zai kawo maka menu kamar haka, sai ka danna akan my asset, zai kawo ka zuwa wannan page. A can gefen za ga an rubuta flash swap, sai ka danna akan wannan flash swap, zai kawo maka page na swapping kamar haka. Za ka gan shi akan gem, za ka yi converting na gem to text. So kana saka wannan gem ɗin da kake da shi, misali wannan na saka gaba ɗaya, za ku ga ainihin abin da zai bani nan, ga kuma ainihin kowane gems ainihin text tokens guda nawa zan samu akan shi. Za ku ga calculation nan da suke yi. Sai ka danna akan confirm, kana dannawa zai kawo ka zuwa wannan page, sai ka ƙara dannawa akan confirm. So kana dannawa akan wannan confirm ɗin, kai tsaye za ka ga cewa ya riga ya yi ainihin exchanging kai swapping na wannan gems ɗin zuwa text token. Idan ka duba ga ainihin
text da nake da shi ya dawo a nan, wanda balon shi za ku ga $3.3 wanda shine balon asset ɗina da nake da shi a matsayin US dollars. So kai tsaye abin da za ka yi shine shi wannan text ɗin shi ma za ka sake swapping ɗin shi zuwa dollar. Daga za ka ƙara dannawa akan flash swap, zai kawo ka a nan. So a nan ƙasa wajen text za ka danna shi sai ka zaɓi USDT, a can sama wajen gem sai ka danna shi sai ka zaɓi text. So sai ka saka ainihin maximum abin da kake da shi, zai nuna maka ko dola nawa zai baka kamar haka a nan ƙasa. Misali ana za ka ga $3, so sai ka je ka yi ainihin swapping. Kasancewar minimum withdrawal ya kai $3.5, so ko na yi swapping ɗin shi ba zan iya withdrawal ba saboda ba kai 3.5 ba, so ba zan yi swapping ba. Amma inda za ka yi shine za ka danna akan withdrawal idan kana so withdraw, wanda kai zai buɗe maka page na withdrawal kamar haka, wanda kai tsaye za ka zo ka saka abin da za ka yi withdrawal gashi nan, wanda minimum 3.5 kamar yadda kuke gani. So za ka zo ka saka amount ɗin da za ka yi withdrawal, daga nan sai ka saka wallet address naka na ERC20. Daga nan kai tsaye za ka ga cewa abin da za su cire za su ja 0.5 sai su turo maka $3 akan ainihin wallet naka. So kai tsaye da take yin aiki kenan. So abin da ya shafi kuma bangaren referral, idan kana so ga referral link naka za ka koma ka sake dannawa akan wannan arrow din, sai ka danna akan invitation. Kana dannawa kai tsaye kawo ka a nan, za ka ga invitation link naka na za ka iya copy kai sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki, wanda dukkan wanda ya amfani da link naka za ka samu 1000 text idan shi ya gayyaci wani, kuma za ka samu 600 text idan kuma wannan ya gayyaci wani za ka samu 300 text. So kai tsayen da wannan website ɗin take yin aiki, kuma it is 100% free, kowa zai iya gwada ta.